من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى أبسادكا قومي الله ديسا كبا مدامر چي غبا دونا كراتن نامو أولنا مسلح چي ميتارن البركة مسلح چي سبيل الهدى أنا أمقوى غوان كاتري دمغرام. من أروقوى الله سبحانه وتعالى أبن دزام فدي الله سا البركة أتكينشي. Idan muku manta ba, yau muna bakwai da watan Ramadan shekara ta 1438 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 da watan Juan shekara ta 2017 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Ibrahim, wanda mun yi bayanin ta sura ce makkiya. Insha Allah mun tsaya a daren jiya akan aya ta 4, za mu tashi yau aya ta 5 insha Allah. Allah ya ce mi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka minaz zulumati ilan nur. أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. الله الله سبحانه وتعالى سيفار بام لبار النبي موسى. Kamar yadda kuka sani a cikin Al-Qur'ani, kissa annabi Musa an maimaita ta gurare daban-daban. Kamar yadda muka yi bayani akan kissa annabi Yusuf, cewa ita a cikin suratu Yusuf ta zo dungungun. Sauran annabawa an maimaita kissosin su daban-daban. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin wanda kissoshin shi sun maimaita a cikin Al-Qur'ani guri da dama. Annabi Musa, saboda irin gwagwarmayar da ya sha, kuma karatun kissar shi yana koya mu tarbiyya a gurin kissar da wa'azi, kuma yana koya mana abubuwan jimiri da wahalhalu, jimiri da duk irin sharrin da za a maka akan da'awa. A duk wanda ya ce la ilaha illallah yake kira akan la ilaha illallah da irin sharrin da za a kulla mishi da irin kuma haƙurin da zai yi. Daga nan bayan mun yi bayani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kowane annabi ya aiko shi da lisanin qaumihi, halishan mutanen shi, banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda mun gani shi annabi Allah ya aiko shi zuwa gawa ga al'umma gaba daya, duniya gaba daya Allah ya aiko shi. Amma kowane annabi an aiko shi da halishan mutanen shi don ya musu bayani. To daga nan sai Allah yake ba mu labarin annabi Musa. Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, hakikan mun aiko Musa bi ayatina da ayoyin mu, hujjojin mu, mu'jiza kala wanda Allah ya bashi. An aiko shi zuwa wa gurin Fir'auna, ko an aiko shi micece mission din shi, inda Allah ya ce Allah ya aiko shi an akhrij qaumaka minaz zulumati ilan nur, ka fitar da mutananka minaz zulumat, daga duhu kuna. Zulma guda, sai aka ce zulmat duhu yawa, kenan duk hanyar da ba ta Allah ba sunanta zulma, sai zamana hanyoyin wanda ba na Allah ba yawa ne, sai zamana sunan su zulmat. Sai aka ce kuma ilami an-nur, zuwa haske na musulunci, shi ɗaya ne an-nur, ba a kawo shi ba da jam'i, sai a kawo shi da mufridi. Amma zulmat sai a kawo su yawa, hanyoyin wanda ba na Allah ba, hanyoyin shaitan yawa ne, wannan zulma ne, wannan duhu ne. Amma ita hanya Allah basira, ala basiratin, ita nur ce, haske ne guda. Anukhruj aka ce ka hudda mutanen ka minaz zulumat,
da duhu duhu na zalimci na bid'a da shirka da duk abin da Allah baya so ila nur zuwa ga hasken musulunci kuma ha'ilau wa dhakkirhum bi ayyamillah ka tunatar da su wasu kwanuka na Allah subhanahu wa ta'ala ayyamillah nan gurin wasu malumai suna ga ukubat ce ukubat ukubobi da azaba da Allah ya ma mutanen da suke tun gabanin ka ya annabi Musa ka tunatar da mutanen ka irin annabawan da suka huce da irin yanda mutanen su suka saba musu kuma da yanda Allah ya kama su ya musu ukuba shine ayyamillah a lokacin da wasu malaman fasara suke ga a'a ba ukuba ta ake nihi bi ayyamillah ayyamillah abinda ake nihi an'am ni'imomin da Allah ya yi musu su mutanen annabi Musa kunsa Allah ya musu ni'ima daga cikin da Allah yake cewa wadallalna alaihimul gamama wa anzalna ilaykum alaihimul manna wassalwa kaga Allah ya sabko musu gamam gizagizai suna ta ya girgije yake musu inuwa aka dinga ka musu abinci daga aljanna manna wassalwa tsakin ta ma da tsakin da tabara abinci suna ci mai dadi diyan shila diyan takwa abinci ne kala kawai kala kala masu dadi kaga ni'ima ce wanda take ita ce daya kenan daga cikin ni'imomin hailau akwai inda Allah yake cewa wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna al fir'aun wa antum tanzurun kun san fir'aun sun dauke shi wani dodo wani gashinan wanda kashewa yake kawai kashewa kawai yake tsoron shi suke ji suke bayyana mutuwa ma gaba daya bai mutuwa to sai gashi Allah ya tsaga musu teku sun bi sun huce gurin da bai taba ganin rana ba aka bude annabi Musa da yazo ya buga sandan shi sai kowa goma sha biyu ta bude a cikin ruwa suka bude suka huce suka tsaye a gurin shan ruwa ne wannan kada alima kowa goma sha biyu wannan da ya bude sandan shi ya buga sandan shi a cikin teku sai kowa ta bude inda za su bi su huce a cikin teku ruwa wanda yake shine suka dinga shiga suna tahiya abun ya ka musu gak ya sarrasa yanda za su yi kamu annabi Musa ya buga sandai saboda ga fir'auna nan kuma gaba ruwa ina za su annabi Musa ya ce nan ce hanyi tun Allah ya gaya mai ya buga sandan shi sai hanya ta bude a ruwa kun ga wannan ni'ima ce wanda take ita ce ga makashi nan a bayan ku ya zo kalkashe ku zai yi kuma Allah ya bude muku hanya a cikin ruwa kun san babban ni'ima ce kuka huce kuma ruwan ya game aka durmiyar da shi aka halakar da shi sannan kuma shi da kuke tsoro kuke ji kamar ba zai mutu ba Allah ya huddo shi gangan jikin shi dan su gan shi gashi nan a mace ai shi suke bai mutuwa shi suke fir'auna bai mutuwa sai Allah ya ce al-yawma nunjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya yau za mu tsere gangan jikin ka dan kowa ya ganka waɗanda suke baya ka zamanto aya akan su waɗanda suke ji baka mutuwa ga kanan a mace to kaga haka akai wannan babban ni'ima ce to shine malaman tafsir suka ce ai ayyamillah din wannan kwanukan na Allah da zakka tunatar da su ya annabi Musa ka tunatar da su irin ni'imar da Allah ya yi musu irin ni'imar da Allah ya yi musu sannan kuma inna fi zalika la ayatin likulli safarin shakur lalle a cikin wannan ni'imomi kai akwai aya akwai alama akwai abun tambaya gawa likulli safarin wanda yake mai hakuri na gaske ala wazan fa'alin mai hakuri na gaske shakurin mai godiya ga Allah ya da yabon Allah dole mu dinga gode ma Allah muna yabon shi kuma dole mu yi hakuri ga al'amuran Ubangiji subhanahu wataala sai yace mai gaba wa idh qala musa liqaumihi wa idh qala musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh an jaakum min ali fir'auna yasumunakum يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ الله كون ga wannan duka Allah yana tunatar da su ni'imar da ya musu su mutanen annabi Musa wa idh qala musa liqaumihi kutuna lokacin da musa yace ma mutanen shi yake tunatar da su da ni'imar da Allah ya musu yace udhkuru ni'matallahi alaykum kutuna ni'imar Allah wa akanku idh anjaakum min ali fir'aun
lokacin da ya tserar da ku daga Fir'aun da mutanen shi. Fir'aun din an ce Fir'aun sai ta yi shi kadai, amma ali Fir'aun da mutanen shi gabaki daya Allah ya tseratar da ku. Ni'ima ce wanda take ita ce in anjakum min ali Fir'aun, ya tserar da ku daga ali Fir'aun, yasumunakum su'al azab, suna dandana muku mummunan azaba, sun cuce ku, sun kuntata muku, sun kashe ku, sun yi kaza. Sai lokaci daya Allah ya zo ya tseratar da ku, kun san babban ni'ima ce. Ku tuna Allah nan da ya muku wannan, kenan lazim ku zo ku bi shi, ku bautata mishi. Wa yudabbihuna abna'akum, suna yanka ɗiyanku maza. Wa yastahayuna nisa'akum, suna barin ɗiyan mata su rayu. Kaga a nan gurin da Fir'auna ya tashi bannan shi cikin mutanen Annabi Musa, duk lokacin da aka aihu ɗa, aka aiho ɗa namiji, sai a yanka shi, a kashe shi. In an aihi mace sai a barta. Dan kal a samu a cikin anan mutanen Annabi Musa sadaukai, mutane wanda suke su ne wanda har zasu je ga ture mulkin shi. Ya musu banna, ya musu banna. Wani tafsiri yana cewa Fir'auna sai da ya yanka jariri kusan 10,000. Ya yanka, ya kashe, ya sa aka kashe da sauransu. Dan kal a samu Annabi Musa shi a cikin tsarin shi, saboda ɗan dabo sun gaya mai a wani hikaya, wata kissa, a cikin wannan mutanen za a samu wanda zai halaka ka. Kuma a shekarar da suka kawo kuka cewa ba su da yara, suka lallabe shi, aka zo aka yi ana neman alhurma, sai ya ce to za mu kashe shekara, mu bar muku shekara. Kaji manya mala'u kenan, zai kashe shekara kuma ya bar shekara. To kuma a shekarar da ake kashewa, a shekara aka annabi, aka aihi Annabi Musa, ai bai isa ba, annabin Allah ne, Allah yake tsare da shi. A shekara aka aihe shi, kuma babu yanda zai da shi, kuma ya rayu a gidan shi, ya girma a gidan shi, kuma ƙarshen ya halaka da shi. Haka ne tauhidi. To kaga yudabbihuna yasumunakum su'al azab kenan. Wa yudabbihuna abna'akum, suna yanka ɗiyanku maza. Wa yastahayuna nisa'akum, suna barin ɗiyanku mata su rayu. Ba su suke raya su ba, Allah yake raya su, amma sai su bar su su rayu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. To ku duba wannan gurin. Ku duba da gurin wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. A nan gurin, a cikin wannan lalle akwai bala'un jarabta da bala'i daga gurin Ubangijinku, bala'i azim mai girma. To a cikin wannan kin mene? Dhalikum kin wanne? Wa fi dhalikum, saboda bala akwai bala'un na ni'ima, akwai bala'un na azaba. Akwai ni'ima, bala'i ce, akwai dhalikum ya kuma wa qala rabbukum, inda Allah ya ce sumunakum su'al azab. Aiwa, inda bala'i yake zauwa ko ina. Akwai an gama su kuma wal khairi fitna. Kaga Allah yana jarabta da alkhairi da sharri, duka zama to fitna. Kuma Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Mun jarabce su da sayyiati wal hasanat, dukiya bala'i ce. Idan an damka maka ita, dan aga kai aikin kirki ko baka yi ba. Allahu akbar. Kuma rishin tahallo bala'i ne. Allahu akbar. Idan aka talauta ka, aga kai hakuri ko baka yi ba, dukkan su bala'i ne. To shi yasa wannan dalikum kin yaqudi ila man, ya koma gurin yasumunakum su'al azabi yudabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum, ko kuma ya koma gurin id anjakum min ali fir'auna. Anan ne malaman tafsiri suka rabu rabu biyu. Wasu ka ce a dhalikum kin wannan yana komawa ne gurin id anjakum min ali fir'auna, lokacin da ni'imar da ya tserar da ku daga ali fir'auna. Ai ni'ima ce ko? A cikin ni'imar da ya tserar da ku, ai akwai bala'i, akwai jarabtawa. Da ya tserar da ku, ya muku ni'ima ko? To kuma kun bi shi ko ba kwa bi shi ba, ai jarabta ce. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, wannan dhalikum kin iya komawa, dhalikum na uquba ne, iya komawa gurin yasumunakum su'al azabi wa yudabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum. Shi kuma nan na bala'i ne, na musiba ne, shi ma kuma hallo bala'in ne. Kenan duk yanda ta zo dai, fassarar a ɗaya take an fahimce ta, babu wani ba ta da tangarɗa. Imma dhalikum ya koma gurin ni'ima, imma dhalikum ya koma gurin bala'i, duka dai jarabta ce daga gurin Allah subhanahu wataala. Allah yana jarabtarka da alkhairi, kuma Allah yana jarabtarka daga sharri. Dukkan jarabta ce ya gani ka koma gare shi ko baka koma ba gare shi. Sai Allah ya ce
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah ta'ala ya ce wa idh ta'adhana rabbukum, kutuna kuma lokacin da ubangijinku ya fadi a hili. Ta'adhana ya fito daga gurin adhan, kamar kiran sallah. Kiran sallah ai shele ne ko? Lokacin da ubangiji ya fadi hili da hili, aka yi shelen maganai gaba ɗaya, kowa ya ji ta. Micece maganai? La in shakartum la azidannakum, idan har aka muku baiwa kuka gode ma Allah, godiya ta mamaki, to Allah kuma zai ƙara muku. Saboda haka ku lura da wani abu, Allah subhanahu wa ta'ala duk yanda ya baka ni'ima ba dubaraka bace ba, ba wayanka bane, bala'i ne kuma so ake ka gode mishi ka koma cikin yanda shi Allah ya ce ka yi. Idan ka ci gaba da godiyar shi kuma ka da aiki da abin da Allah ya ce ka yi da wannan duke, to sai Allah ya daɗa maka wannan duke. Ko da akwai ta idan baka bi kuma sai Allah ya ɗaure mata albarka. Ka ganka da kuɗi tun amma baka iya komi da su, sai ka ji ana ya sha likudi. Menene likudi da ya sha? Bai iya amfanin komi da duke wannan. Allah ya hudda mata albarka, ko kuma Allah ya baka duke sai ya gifto maka abubuwa da yawa na kashe duke, kenan ba ta da albarka a ciki. Ga duke an baka, amma nan gurin wata taya injin ka ta hoshe nan ka biya. Misali a wuni ka samu kamar jika 100, wata taya injin ka ta hoshe ka biya, can wani kudin haya, nan gurin kudin wani kudin menene, ga sunan dai a gito maka hawaish, haja haja jewa kaga a wunin wannan jika 100 ta tsaye kuma inda dare bai kai da ita, kai misali babu ita. Ga duke kuma Allah ya hudda albarka a cikin ta. Ashe dukiya tattara ta biyayya ce ga Allah subhanahu wataala, ba dubaraka bace. Albarka ake so, albarka ake so ta yi, godiya ga Allah da biyan haƙƙin Allah da bin daidai roƙon Allah da aiki da ita a cikin aikin Allah shine godiya, kuma sai Allah ya ta lullumka ma ita. Annabi ya ce ma na ƙasa malum min sadaka, dukiya ba taɓa raguwa ba dan ana hudda zakata. Da yawa daga cikin mutane lokacin zakka, musamman a wannan lokacin, da yawa suna kirda da wannan lokacin don su huda zakka, don lokaci ne wanda ya yi lada zai samu da yawa saraka. Amma ina daga sun lissafa sun ga zakka ta yi ɗum sai su suke hudawa. Su ko san ba huda wannan zakka a ba bayin Allah haƙƙinsu shi ne tsaron dukiyarsu, shi ne numu ci gaban dukiyar wannan tasu, shine godiya ga Allah. Kuma Allah zai tsare ma dukiyarka idan kana huda mata zakka. Zakka ba wani kudi bane mai yawa, a duk jika ka huda kadago, duk jika guda ka huda kadago ka bada ta zakka, shine wa zakkai. A duk jika guda ba ka huda kadago, to in ya lissafa kadago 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 ya yi ta zama jika ɗan ruka ta zama miliyan, sai ce kai shi kenan ya sha likudi. Sai ka kama ta yawa, sai ya ki badawa, shikenan bai gode ma ba Allah. To Allah in ma ya wurgaza duke, in ma Allah ya ɗebe albarka a cikin duke, komi ba ya iya yi da ita na kirki. Kuma kamar yana barci zai ji shi a cikin kabari, kuma a mushi lissahin dukiyar nan daga ina take, kuma me yayi da ita? Kuma Arabawa magada su yi abin da suka ga dama. Ai wallahi, ka yi aiki da dukiyarka akan hanyar Allah. Dan Adam laysa laka min malik, ya kula ibn Adam mali mali. Dan Adam yana cewa dukiyata dukiyata, kai ku ba ka da wani abu a cikin dukiyar da ka mallaka, illa ma akalta bata gawata, sai abinda ka ci ka tutiyas wannan ka mai da shi kashi. Aw ma labista fa abnait, ko abinda ka sa na tuhuwa ka tsobar da shi, shikenan wannan kai aikin shi. Aw ma tasaddaqta bihi, ko abinda kai sadaka da shi. Annabi ya ce wane ne dukiyar shi zatta hiye mishi da dukiyar wani shi, zai yi tattara dukiyar wani shi akan dukiyar shi. Suka ce ya Rasulullah, kowa ya yi son dukiyar shi mana. Ya ce to dukiyar ka wanda ka yi sadaka da ita ce, amma wanda ka tattara ka ajiye dukiyar wani ce wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa yake kyauta wani balaraban ƙauye, yake cewa na zo daga wurin yi'u wani wanda yi'uti ata Allah ya khashal faqara, wanda yake ba da kyauta kyautar da baya tsoron talauci. Sai ya maka wata irin kyauta ka gigice, kawai sai ka zo ga musulunta. Magana ta ƙare.
to haka al'amari yake istimalin ta ake yi ta hanyar Allah sai Allah ya sanya mata albarka kuma Allah ya tsare ta amma matakan ba kai ba aiki da ita ta hanyar Allah sai Allah ya la azidannakum idan kuka gode zan kara muku illallin ka muku amma kuma wala in kafartum idan kuka kahuce kuka ibin aya hanya Allah da dukiyar nan ta ku kusani inna adabi la shadid lalle azabata inji Allah mai tsananin gaske sai mai gaba wa qala musa in takfuru أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب الله أنا موسى يتيك بدا تيما متعبنشي الله يتي وقال موسى أنا موسى يتي إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا إذا كوكا كافر تي كودا وطن دسكي كسا قباكي دل دنيا نام كوا يكافر تي فإن الله غني حميد to shi Allah mawadaci ne kuma abun yabo ne abun godiya ne duk duniyar nan ta kafirce gaba daya shi Allah mawadaci ne ku duba inda annabi yake ce mana a cikin hadithul qudsi Allah yace ya ibadi ya ku bayina fa innakum lan tublugu durri fatadurruni lan tublugu nafa'i fatanfa'uni wa lan tublugu durri fatanfa'uni ku ba ku iya cutata ballantana ma ba haku cuta bane duk duniyar nan kowa ya kafirce gaba daya kuma sai mu cuta ma Allah da koni gaba daya kuma duk duniyar nan kowa ya musulunta gaba daya kuma mu sai mu amfani Allah da koni yace law anna awwalakum wa akhirakum da dai na farkon ku da na karshen ku wa insakum wa jinnakum da mutanen ku da aljannun ku tun daga na farko mutane annabi adam har na karshen halitta da za a halitta haka su ma aljannu kanu ala attika qalbu rajulin wahidin minkum su zamanto akan mafi tsoran allan zuciyar mutum guda daga cikin ku wai a tattara gaba ɗaya a duba duk cikin mu wane ne zuciyar shi ta fi tsoran allah kuma a maida zukatan mu gaba ɗaya kamar shi kenan kowa tsoran allah a san kursan ko sai Allah ya ce ma za da dalika fi mulki shay'a wannan bai kara mu komai a mulki na komai ba mu kara mishi ba sannan aksin magana tun daga na farkon har na karshe da mutane da aljannu kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum su zamanto akan mafi fajircin zuciyar mutum guda daga cikin ku a duba a ciki gaba daya wane ne ja'iri manahuki da malmalalle kasurgumin kahuri a duba wanda yake zuciyar shi ba Allah a cikinta idan aka mai da zukatan mu gaba daya a cikin kamar shi aksi wata magana ko sai Allah ya ce ma na kata zalika fi mulki shay'a wannan bai rage mu komai ba a cikin mulki na yace ya ibadi ya bayina innama hiya a'malukum kawai ayyukan ku ci uhsiha lakum nike kebance muku ita thumma uwaffikum iyyaha kuma in cika muku ita faman wajada khairan falyahmadillah duk wanda yaga alheri a takarran shi ranar kiyama to ya gode ma Allah waman wajada ghayra zalika wanda yaga wani wannan kuma fala yalumanna illa nafsa kai ya zargi kowa ya zargi kanshi mun mu iya kara Allah da komai idan muka bi shi mun mu iya rage shi da komai idan muka kibin shi kenan gara ka bi shi ma ka huta gara ka bi shi ma ko ka tsira kaga nan gurin Musa da yace in takfuru antum wa man fil ardi jami'a idan ku ka hurce ku mutane na da wanda suke kasa gaba daya fa innallaha ganiyun hamid
Allah mawadaci ne abin yabo babu ruwan shi sai banka ku cikin wuta ko aka duka ba Allah yace mine alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum shin da kuke taba ba dangane da biyayya Allah da kuke ganin wata shakka dangane da biyayya Allah da kuke gani ba Allah ba kadai za a bi alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum labarin waɗanda suke tun gabaninku al'ummomi da suka huce bai taba zo muku ba buku taba jin labari ba a duniya Allah yayi wasu mutane sun buturce Allah ya halakar da su ku kuna ga za ku tsere ne alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum kamar mi qaumun nuhin mutanen annabi nuhu wa mi wa adin da muta da adawa mutanen annabi hudu wa samuda da samudawa mutanen annabi salihu والذين من بعدهم da wadanda suke tun gabanin su la ya'lamuhum illa Allah babu wanda ya san su sai Allah kaga dukkan wannan labaru ne ka taba shi an yi kabila mutanen annabi salihu ya zo ya gayyace su ya galgade su sun kiya Allah ya halaka da su an yi wasu mutanen annabi nuhu ya galgade su sun kiya Allah ya halaka da su an yi wasu mutane adawa mutanen annabi hudu an galgade su sun kibi Allah ya halaka da su labarin wannan bai taba zo maka ba ashe ya zo mana sai yace kuma walladina min ba'dihim da wadanda suke tun gabanin su la ya'lamuhum illa Allah babu wanda ya san su sai Allah kaga shi yasa akan wannan kalmar la ya'lamuhum illa Allah daga cikin maliman sira wani yake cewa dis nasaba din da za a kai da zaka ga dogo silsila shine wani dan wane a kai shi har zuwa annabi Yaqub har zuwa wani annabi yace wannan ƙarya ne saboda daga bakin wannan annabawan Allah ta yi la ya'lamu illa Allah silsila din ba wanda ya santa ba wanda ya santa kai ka zo ka ce wani ne wani dan wane ka kai shi haka jingina shi da wani cikin banu Isra'ila ba haka nan bane ba ko sai Allah yace mine ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati la shakka ma'aikansu sun zo musu da hujjoji faruddu aydiyahum fi afwahihim sai suka maida hannayensu a bakunansu menene kenan suka maida hannayensu a bakunansu wai sai suka maida hannayensu a bakunansu wa qalu suka ce inna kafarna bima ursiltum bi mun kafurce da abinda aka aika ku da shi yaya ne mai da hannuwa ga bakunansu malaman tafsiri sun yi bayani kala-kala a nan gurin wasu ka ce a'a su annabawan ne suka mai da hannunsa ga bakunansu a'a tafsiri wanda yake sahihi su kahuran suka mai da hannunsu ga bakunansu wai suke mamaki wai mu za a zo a ce a shiryarsu suka mai da wai su mu yanzu za a koya mu harkar duniya ga yi mun san kasuwa mun san ina ne mun san mu kada goma mai da tadila goma wai mu ne wai zawaye wai Allah ya kunshe shirye da mu suka mai da hannunsu wai suna mamaki wannan shine fasara da malumai suka ta yi gidan ita wanda take asah wanda take inganci faraddu aydihum fi afwahihim wa qalu kuma suka ce inna kafarna kai mu mun kafirce bi ma ursiltum bi da abinda aka aika ku da shi wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib lalle mu muna cikin shakka akan wannan abin da kuke kiran shi muribun kuma shakka dadin shakka ta karshe ya za kai ka zo ka ce mu Allah ɗaya ne gashi bancin muna ganin da kai Allah ruwa da kai Allah bulaguro da kai Allah aure da kai Allah kasuwa da kai kuma dukkan wannan alolin ka zo ka ce mu Allah ɗaya ne Allahu akbar to in Allah yana Makka ko yana Jidda wa zai tsare ƴan Madina su a kwarama kokollo su haka suke tunani sai Allah ya ce kana rusuluhum afillahi shakkun qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhirakum ila ajalin musamma قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين الله qalat rusuluhum sai ma'aikan nasu suka ce musu afillahi shakkun shin yanzu a cikin sha'anin Allah
akwai shakka wannan a fi wujudillahi shakkun a cikin samuwar Allah akwai shakka haka wasu malumai suka fassara wurin a wasu kuma suka ce ba haka bane ba me yasa ba haka bane ba ake nihi saboda ai su kafiran sun san akwai Allah saboda in ka tambaye su wahalici sama wahalici kasa wahal sai su ce mine sai su ce Allah kenan sun san shi ba shi bane suke shakkai suna shakka ne a tauhidin rububiyya tauhidil mine uluhiyya wa sun yarda da tauhidil rububiyya suna shakka ne akan tauhidil uluhiyya da tauhidil asma wa sifat a zo a mushi bauta shi kadai shine sun bisu yarda ba to a fi hayatillah a cikin kamar Allah wanda shi kadai za a ma bauta shakkun yanzu a cikin wannan ne kuke shakka haka fasarar ayat take ba a fi wujudillahi ba ba a fi lahi shakkun ba a'a amma saboda sun san akwai Allah amma a mushi bauta shi kadai shine su su yarda ba ko saboda idan kaga inuwa ai akwai mai inuwar ko ba haka bane idan kaga riga ai akwai wanda yayi ta ko mi kaga ni ai akwai mai shi idan kaga mutum ai akwai wanda yayi shi ko ba haka bane idan kaga gizagizai sun zo sun yi ruwa ai akwai wanda yayi shi ko ba haka bane to su ba suna shakka wannan bane ba suna shakka mushi ibada shi kadai sun shiga cikin wata irin falsafa cewa domin akwai wanda suke cewa ai sai la nature ɗabi'a ce wani ruwa ɗabi'a ce akwai wani abu da ake ce ma evaporation a cikin teku iska za ta tashi ta kada ruwa sai ya yi evaporate ya yi sama ya yi sama ya tattara gashi mare iska ta zo ta kora shi ya ta yi bisa ya bisa sai su yi karo sai a zub da ruwa a ci bisa ƙasa evaporation decantation wacece duka suna na abstinence ko to sai tsirrai su fito idan suka fito sai mu mu dinga cin wannan tsirran kuma dabbobi su ci kuma muna cin dabbobin wannan kawai suka ce tabi'a ce rutiniya tabi'a rutiniya ce shikenan kawai abinda ake yi kullun ɗaya kenan wasu suka ce a'a akwai Allah amma babu aljanna babu ta idan ka mutu changement de maison ake ce mishi taghyirul bayt in aka aiho ka a wannan gida ka girma har ka tsuwa har ka mutu in aka binne ka shikenan sai aiho ka a wancan gida ko kuma aiho ka a wata irin siffa wadda take ba ta mutum ba ta tsuntsu ko ta dabba ko ta kwari amma dai duka muna nan in ka mutu a kwarin Allah sai ana iya aiho ka kuma a mutum ka komo a wani gida suka ce kawai mun canjin ne haka kawai kwakwallo mutane ce kawai suke wasa da ita shi yasa can dan da zaka ga indiya ai ba su cin naman saniya suna ganin shanu ba ƴan uwansu ne wanda suka mutu aka aiho su daga shanu shi yasa ba su cin naman saniya saniya sai ta shiga inda take so ta ci abin da take so ai marigaya ne marigayya ne Allahu akbar sai ta yi abin da take so saniya wasu kuma suka ce a'a ai ba haka nan bane ba an yi hisabin amma a nan ne kawai babu inda za mu je babu lahira kawai in an tashi ne gaba daya kasar wannan duniyar ce kawai za mu komo mu zauna amma sai a ɗauke zicce kowa ba a faɗa kuma komi a maka a gidanku shi kenan kamar te wanda shofu ba haka suke lissahi to dukkan wannan rakice-rakice shirme ne ƙarya ce mu ne mun san akwai Allah kuma mun san akwai tashin kiyama mun san akwai lissahi mun san akwai kiyama mun san kuma a can aljanna ce ko huda mun yi imani gaba ɗaya da wannan mun yi imani da gaibin wannan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi kenan ba mu shakka a cikin wujudillah ba mu shakka a cikin hayatillah cewa Allah shi kadai za a makuta dukkan wannan mun yarda da shi a fillahi shakkun fatir sai ya ce mine fatir samawati wal ard wanda yake kagen samai da kasai ina gudu yad'ukum Allah subhanahu wa ta'ala yana kiranku liyaghfira lakum dan ya gafarta muku min dhunubikum daga zanubanku wani daga zanubanku wa yu'akhirukum ila ajalin musamma kuma ya jinkirta muku zuwa lokaci abun ambato kaga min kin wannan wasu malumai suka ce tabi'idiyya ce min dhunubikum yana kiranku ya gafarta muku daga zanubanku wasu daga zanubanku kenan akwai zanubin da duk roƙon Allah da kai Allah ba zai gafarta ma ba har sai ka biya mai haƙƙi haƙƙin shi domin haƙƙi iri biyu ne akwai haƙƙi wanda yake tsakaninka ne da kai da mahaliccinka
da kwai haƙƙi wanda yake tsakaninka ne da kai da dan adam to duk wanda ka san ka zalunce shi ka ci haƙƙin shi to wannan sai ka biya shi koma yaushe ne duk yanda za a yi sai ka biya shi amma haƙƙi wanda yake tsakaninka ne da kai da mahaliccinka kai ta roƙon Allah sai Allah ya gafarta maka to anan ma malumai sun kai sun kawo misali a da ka sace ma wani atanwa turmi biyu ko turmi uku sai ka gano cewa ashe sai ka biya shi haƙƙin shi ranar lahira kuma da ladanka za a kwasa a bashi to ya za ka yi ka maida mai turmin nashi to wasu ka ce ka sayi tura man kaje wa cikin kayan shi bai sani ba wasu ka ce a'a kaje ka kai mai a hannu da hannu ka ce ai akwai wani lokaci da na dan zabta to yin kai ka kai mai hannu da hannun wannan in zai ta kawo fitina ka gani zai kawo wani abu hallo daban saboda bata alaka da al'umma ba a so raba kan jama'a to sai suka ce a kaje wa mai cikin kayan shi to kuma hailo akwai malaman da suka ce to in ba ya mutu magadan shi ma baka san su ba ina zaka kai kayan wannan kuma yanzu kai kai niyya ka biya shi kayan shi tun a nan duniya kal aje lahira a kwashe ma lada Allahu akbar sai aka ce kai sarakan mai shi ka hudo kayan wannan ka bada saraka kuma kai ta mishi addu'a sai Allah ya bashi lada kai kuma Allah ya gankare ma zanuba hanyoyi daban-daban amma ka sani yana daga cikin sharadi na tuba raddul mazalim sai ka maida kayan mutum duk wanda ka zalunta sai ka maida mai kayan shi anan gurin ya kamata duk mai sana'a ya sani kar ya ci bululu domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya amma ka shedi yace ka in ga ɗaya daga cikin ku ya dauko a kan shi raqumi yana hamimiya yazo ya gamu da ni yace ya rasulullah taimakan ni in ce mai ba ni iya ma komi a yau na idi sama sako ka in ga ɗaya daga cikin ku ya dauko saniya a kan shi tana boro ake cewa mine bisura kukan saniya boda ya gamu da ni yace annabi taimakan ni in ce ban iya ma komi na idi sama sako tun a duniya ka in ga ɗaya daga cikin ku ya dauko akuya ka in ga gashi nan dai ashe gwalgwadon satar da kai ta kayan mutane gwalgwadon yanda laftin zai maka wani ya zama kamar raƙumi ka lafto shi a kai ranar kiyama sai a duba da telawa da masu gyaran tele da masu da mason da minize duk kayan mutum in yi saura ba shi kayan shi idan ka ci kaci bulu idan ka yayi halkusa idan ka sa ya so kusa jewa kai minize ka bubbuga kadan shikenan haina kai rabke sauran ka tahi kusa wannan za ta zama raqumi ka dauko ta akai ranar kiyama iya hamami duk gululu kada ka kuskura ka ci gululu in na minene ba mutun kayan shi kayan ka ne wannan in yace a rike yanzu kuma wani abun musamman telawa sai a yayyanke a yanke a zubda in an tai a kamo a gangama a gangama a yi wani kaya wanda ake zubda shi aje kasuwannin kauye a saida ban ce ba kowane tela masu cin gululu ko ban ce ba kowane minize masu cin gululu ban ce ba kowane mai gyaran telebijin masu cin gululu a kan kenan kowa a sana'ar shi kai ya kuskure ya ci gululu gululu ba ya da kyawo dauko shi za ka yi a kan kayan kiyama an fahimta da kyau ko? Zai gafarta muku daga cikin zunubanku minkin wannan ita ce ta kawo bayanin wannan ha ba duka zunuban bane ba akwai haƙƙi na tsakaninka da kai da bawa wanda sai ka biya shi haƙƙin shi sai ka biya shi haƙƙin shi tukwana sai Allah ya ce mi wa yu'akhirukum ila ajalin musamma ya jinkirta muku zuwa wani lokaci abun ambato qalu in antum illa basharun mithluna sai suka ce kai kuwa mutane ne kamar mu wa kai wani kuwa kun zo ku ce wai Allah ya aiko ku haka suke cewa annabawan nasu mutane ne kamar mu turiduna an tasudduna amma kana ya abudu abauna kuna so kawai ku tauye mu da abinda uwayenmu muka isko suna bauta ma galgajiyar garin mu yanda ake yi mu haka ake yi kawai haka zabi babu ayar da ta karantar da kai babu hadisin da ya karantar da kai babu fiqh babu maganar malami daya wala yaf'al al-fi'l hatta ya'lam hukmullahu fi kada yi aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki babu wannan kawai haka muka ga ana yi shikenan sai ka tayi an ce ma ba kyau a ce a mu a garin mu haka ne to a garin ku haka ne ranar lahirar maza za ta yi baki
ya ishe ka ishara lokacin da annabi ya kaura Madina a lokacin duk wani mutum baya musulunci shi baya cika sai ya je ya kaura Madina wani irin taro kake tsammani zai a Madina kowa ya zo da galgajiyar garin su mutun ya mutu ake yi mai wannan a garin su ga yanda ake suna wannan gashi nan duka a jirkule an zo an samu kabila kabila kala kala al'umma al'umma kala kala galgajiya galgajiya wanda duk kowa ya iske kakannin su da iyayen su haka suke annabi ce duk a cikin wannan abinda za a yi alkitabu wa sunna abinda Allah ya ce da sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai za a yi dukkan wannan ba a so babu ruwan Allah da galgajiyar garin ku babu ruwan Allah da na'is ko uwaye na suna yi tilka ummatun qad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum waccan al'umma ce ta riga ta huce aikin da duk da ta yi iya kanta kuma duk aikin da kuka yi yana kan kuma ba a iya ba a tambaye ku aikin su kowa aikin shi za a tambaye shi an fahimta da kyau ko sai Allah ya ce me da suka ce kai kowa mutane ne kamar mu kowa kuna so ku taushe mu ne daga bin galgajiyar garin mu da amma kana ya abu abauna abinda iyayen mu da suke bautata ma fa'atuna bi sultani mubin ku zo mu da hujjoji mabayyana ku zo mu da mu'jizai da ake cewa kullun kun ji shi mutum kullun shi dai a zo mai da mu'jiza shi kuma sunna Allah ce a doran duniya duk lokacin da Allah ya kawo mu'jiza kuma mutanen suka kawurce da ita to halaka su za'i duk lokacin da suka tambaya a kawo wani abu kuma aka kawo kuma suka ƙaryata to halaka su za'i Allahu akbar yana daga cikin abin da yasa wasu malaman tafsiri suka ce ai mutanen annabi Musa annabi Isa alaihi salam lokacin da suka ce Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina ko Allah ka sauko mu ma'ida tabul amanje qatu kabaki wanda yake shine da abinci kala kala Allah ka sauko mu daga sama mu zo mu ci mu ji dadi Allah me yace musu inni munazziluha alaykum zizan sauko muku amma fa duk wanda ya kahurce da ita fa zan azabtar da shi azaba wanda banu ma wani a cikin zalikai daga cikin nan gurin ci suka a Allah ka sauko ai ba halaka su ba ba halaka su ba sauko ta ba eh labari ne ake ba mu sai kaga kuma subhanallah sai gurin addu'a kaji wasu malaman suna Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i yau yanzu kai ka daga cewa Allah ya sauko ma tuwo daga sama su ma wanda suka sauko aka ce a sauko musu tuwon ta suka Allah ka sauko saboda daga an sauko in musu ba halaka su za'i kenan ba addu'a bace ba in ka karanta dai ka samu ladan Qur'ani da ka karanta amma batta daga cikin addu'o'i ya kamata ƴan uwa a dinga duba almajirai da malaman mu a dinga duba harfa na addu'a da yawa za ka ga malami ana addu'a ana amin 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 shi ko kanshi yake ma addu'a kawai inda yace rabbi ghfir li warhamni wa afini wa afu anni Allah ka ji kaina ka ramshe ni kuna amin amin shi kanshi ma addu'a shi kadai rabbi ghfir li warhamni ni kadai shi kadai ma kanshi addu'a ku kuma kun yi ta amin amin kuma sai ku banda ku shi yasa in aka yi da sallah annabi yace fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab ka kahu kai kadai kayi kudin lada ka gaya ma Allah bukatunka kowa shi ya san bukatun shi kowa shi ya san bukatun shi ka roki Allah bukatunka kai za ka gaya ma Allah bukatunka kai baka san ba bukatuna kai baka san ba a cikin bukatun wanne ne wanda ya fi muhimmanci a gurina kowa ya gaya ma Allah bukatun shi shi kadai an gane ko sai Allah ya ce mi qalat rusuluhum قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون sai ma'aikan nasu suka ce qalat lahum rusuluhum ma'aikan nasu suka ce musu in nahnu illa basharun mithlukum lalle mu mutane ne kamar ku amma walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi Allah yana baiwa shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayin shi
mun yarda mutane ne kamar ku amma ba ɗaya muke da ku ba saboda Allah subhanahu wataala yayi mana baiwa Allah subhanahu wataala ya daukaka mu Allah subhanahu wataala ya aiko mana malaika yana yi mana wahayi to kun ga akan wannan Allah subhanahu wataala ya daukaka wasu mutane akan wasu mutane akan wannan ne hal annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai sun ce ai wannan mutun ne ko ya kula ta'ama wa yamshi fil aswaq suka ce fa mali hada rasul wa mi ke ga wannan annabi yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa to Allah shi ya san inda yake sa sakon shi Allah yake ce mana wallahu ya'lamu haythu yaj'al risalata Allah shi ya san inda yake sa aiken shi shi ya zabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin larabawa gaba daya da farko Allah ya zabi kabilar quraish a cikin kabilolin larabawa gaba daya sannan ya zabi banu hashim a cikin kabilolin sannan ya zabi gidan sa annabi Muhammad kuma ya zabi Muhammad a cikin kabilai wallahu ya'lamu haythu yaj'al risalata zabi ne na Allah suka ce mun yarda mu mutane ne kamar ku walakin Allah amma shi Allah ya munnu ala man yasha shi yake baiwan shi ga wanda ya ga dama wama kana lana an na'tikum bi sultanin illa bi idnillah bai kamaci ba mu ka muku wata hujja wata mu'jiza sai da izinin Allah subhanahu wataala Allah shi kadai zai bada ya ce ku musu kaza dan ku musu saboda su annabawa sun sallama sun make al'amarin su gaba daya babu wanda zai sa su yi sai mai cewa kun fayakun sai mai Allah ya ce وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آذَيْتُمُونَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ Suka ci gaba da musu bayani suka ce وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ Me yasa bazan mu dogara ba ga Allah subhanahu wa ta'ala menene yasa ku a ganin ku zai tauye mu muki dogara ga Allah subhanahu wataala wa qad hadana subulana alhali Allah ya shiryar da mu da duk hanyoyin da zasu kai mu ga alkhairi duk subul din da zai kai ka ga alkhairi babu wani alkhairi sai da annabi ya gaya mana dan mu bin shi mu neme shi babu wani sharri sai da annabi ya tsoratar mu dan kan mu je mu bada cikin shi ga Allah ya shiryar da mu subulana hanyoyin mu na alkhairi duk hanyar da zata kai mu ga alkhairi an gaya wani ita yaya zamu ko ba zamu ba Allah kuma wala nasbiranna ala ma adaitumuna wallahi zamu yi hakuri akan duk cuta mana da kuke yi na'am sunna ce ta annabawa saboda haka ya kai wanda ka dalki sunna kai hakuri haka suka ce wala nasbiranna ala ma adaitumuna wallahi zamu yi hakuri matukal hakuri akan duk cuta mana da kuke yi za a tsangome ka dan ka sunna annabi sallallahu alaihi wasallama annabi yace a ƙarshen zamani kamar rike garwashin mutane Allah ka rike garwashin mutane ya kaji a jikinka za a tsangome ka za a zage ka za a nuna ka za a maka zumbe za a kulla ma sharri ba kai ba a ce kai ba haka kai ba kai bane a ce kai ne to dukkan wannan abun sai kai hakuri duk hakurin da kai kuma martabarka ta karu kana hakuri darajarka ta karu kuma sai Allah ya nuna musu sunna Allah ya ce a musu sai Allah ya nuna musu eh wala nasbiranna ala ma adaitumuna wallahi zamu yi hakuri matukal kokari akan duk cuta mana da kuke wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun duk wani mai dogaro ga Allah ne zai dogara dogara ka dogara ga Allah babu zancen ka dogara ga wani ya kai ka gurin Allah kai za ka dogara ga Allah ka tashi da dare ka gaya ma Allah bukatunka tukuru salloli tare da jama'a ka su huce ka duk abinda Allah ya ce kai abinda annabi ya karanta ma amartukum bihi duk abinda na umurce ku fa atuminu mastata'tu ku zo da shi matukar yanda za ku iya wa ma nahaitukum anhu fastaribu abinda na hane ku ku hanu istiqama kenan Allah ya ce ma annabin shi fastaqim kama Umar wata rana Abubakar ya kalli annabi sai ya ga a gemin shi kamar gashi uku zuwa hudu sun yi hori hurhura sai Abubakar yake ce ma Rasulullah shifta ya Rasulullah ka tsuho ya ma'aikin Allah kun san me yace mishi ta mai shayyabati ne hudun wa aqwatuha ai suratu hud da ita da ƴan uwanta ya ita wannan su suka tsuho da ni
menene a cikin suratul hud wanda ya tsuhar da annabi da wuri a cikin ta ke da kai fastaqim kama umurt ka tsaya kawai inda aka saka Allahu akbar ka tsaya inda aka saka to wani yayi ma ba naka bane ba wallahi gamuwa da Allah ba gamuwa bace da wani sarkin gari Allahu akbar ana gaya ma kai kunnan kashi ka kibi lahirin maza za ta yi baki lahirin maza za ta yi baki Allah ya ce mu sai mai Allah ya ce gaba وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد تو اي دامن حجه wanda bai da ramni daga kaka hujja ya ka hujja ya ga bai da ramni sai ta da fada yace a to sai dan mu kore su da garin namu saboda ba hujja shi kuma al-islam hujja musulunci hujja ce mi Allah yace mi annabi shi ya karanta su ya annabi ya koya mana kaga da suka ce musu za mu yi ta hakuri akan abinda za ku cuta mana sai suka ce wa qala alladhina kafaru wannan wanda suka kafirta qala sai suka ce li rusulihim ga ma'aikan nasu wanda aka aiko musu la nukhrijannakum min ardina to wallahi mun buku dena ba za mu hudda ku da garin abin ya koma fada yanzu ba zan ce hujja bane fada ne eh saboda baka da hujja yanzu to fada za a yi buga mu buga ko wani tsere la nukhrijannakum za mu fitar da ku min qaryatina min ardina daga kasan mu gaba daya aula ta'udunna fi millatina ko ku komo kan addinin iyaye da kakanni ku komo kan hanyar ta iyaye da kakanni ko kuma mu hudda ku daga garin mu haka sai ga musu kenan ba su da hujja yanzu fada ne za a yi an gane ko sai ya ce mi sai Allah shi kuma yayi wahayi ga ma'aikan shi fa auha ilayhim rabbuhum sai Allah da suka fado wannan magana sai Allah yayi ma ma'aikan shi wahayi shi kuma ya ce musu mi la nuhlikanna zalimin mu kuma sai mun halakar da azzalimai su sun ce sai mun fitar da ku daga kasashen kasan mu Allah ya ce kuma sai mun halakar da azzalimai to wannan za a yi na Allah za a yi ko kuma nasu su fitar da su wala nuskinanna kuma al-ardu ba'dahum kuma sai mun shi sai mun tabbatar da ku a bisa kasa bayan su sai mun tabbatar da ku a bisa kasa sunnan Allah ce ai Allah ya ce walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardu yarthuha ibadiy as-salihun an rubuta a cikin zabur ba'da dhikr bayan ambaton Allah an rubuce anna al-ardu lalle ita kasa yarthuha ibadiy as-salihun bayan Allah managarci su su managarta su suke gadanta duk inda akai da kakaci da menene da fada da menene da me za ka ta tubus sai wanda suke alal haq su Allah zai ba nasara saboda haka annabi Musa ma ai ya ce ma mutanen shi innal arda lillah ku yi hakuri kasar wannan ta Allah ce yurthuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin iya gada ta ga wanda ya gada ma daga bayin shi karshe koma yaya yake yana tare da masu tsoron Allah Allah ne yayi alƙawari kawai magana ta kare sai Allah ya ce wala nuskinannakum al-ardu ba'dahum sai mun gadan muku ƙasa bayan su zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id wannan ga wanda ya ji tsoron matsayin Allah subhanahu wata'ala kuma ya ji tsoron wa'idi na azabal Allah subhanahu wata'ala kai dai kai kira kamar yadda muke fadi ko da yaushe ya kasance kana da sana'a ka tayi ya kasance kana karatu kuma yaya yake kuma ya kasance kana karanta suwa kasuwa karatu karanta suwa eh kana da sana'a ka wanda zaka ci abinci kai aure ka saka biya bukatun iyalinka da yaranka kuma kai karatu duk inda kake kai karatu kuma ka dinga karanta suwa haka sahabban annabi suka rayu har suka rasu kada ka ce sai ka hawo munbari ko sai ka hutubar juma'a ko sai ka shiga television ko sai ka yi ina ne wa'azi a'a ballighu anni walau aya idan kana isar da sakon Allah ko aya daya kana gaya ma wanda bai sani ba to kai aikin annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce mi wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. الله سبحانه وتعالى يأتي بانياتي ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيدي يأتي واستفته وخاف كل جبار عنيد واستفته كم ونا أي استنصروا سيسكي نيم أداء تنيما نسرا أتيما كيسو توسوا نيني سكي سوكا ورم ko kuma annabawan su kahuran ne suke addu'a Allah tsine ma wanda bai kan gaskiya ko ku annabawan ne suke nema Allah ka ba mu nasara akan waɗannan kahuran to duka tana yiwa ta tai ai me yasa zaka ga diyawa wanda ba su da su musamman ba aka diyawa kahuran suke addu'a wanda take komowa kansu tsakanin mu da ku wanda bai da gaskiya Allah ya la'ance shi suka sun san suka ba kan gaskiya ba suke sai ku Allah ya la'ance su kuma tsakanin mu da ku wannan abun kun ba gaskiya bane kaza kaza nawa muka gani wanda suka yi sharan tsuwa akwai wanda sai ya dauki Qur'ani so guda uku bakwai ya dora akan shi yace in ba haka nan bane akan wannan Qur'anin kuma duk dai mun ga karshen su Allahu Akbar akwai wanda ya huto mota ta yi faduwa da shi ta fatattaka naman shi gunduwa gunduwa akwai wanda ya yi kaza duk suna nan sun lalace zaka ga su suke sharrin addu'ai suna addu'a wai Allah ya in ba haka nan bane ba Allah ya darka kan in tashi daga nan shi ku Allah iya dakata musu bayyaman cewa dan lokaci kadan sai Allah ya kama su ya nuna ma duniya cewa lalle su ne akan kuskure Allahu Akbar to shine ko kuma wasaftahu su kuma annabawan in aka zo wannan gurin suke nema Allah ya taimake su akan wannan kahure wa khaba kullu jabbarin anid kuma ya tabe dukkan jabbar mai tashin karahanci anid mani sanci daga rahmar ubangiji wanda yake ja'iri min wara'ihi jahannam bayan su da kai wutan jahannama bayan wannan shine gaba gare su yawa daga cikin malamai sun fassara min wara'ihi wannan ba gaba gare su ake nihi akan ayat da Allah ya ce wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kullu safinatin gasaba a gaban sa akwai wani sarki yana kama dukkan safina wara ana isti'malin shi daga gaba ana isti'malin shi daga baya ko baya ko gaba duka ana ce mai wara ba sai baya ba a cikin Qur'ani tunda shi wannan jirgin ruwan da yazo da ya karya ai a gaba ne in suka je akwai wani sarki yake kama jiragen ruwa sai aka ce wa kana wara'ahum kuma kaga aka isti'malin wara kuma shi ku a gaba ne akan wannan hujje ne sai suka ce wa min wara'ihim jahannam a gaban su akwai jahannama bancin wahalar da za su sha a nan duniya ga wutar jahannama wa yusqa min ma'in sadid kuma ana shayar da su da ruwa na mugunya wanda take tare da jini haka za a dinga kwarara musu ita ruwa na mugunya wanda take tare da jini haka ake kwarara ma ɗan wuta-wuta a cikin wuta to a nan gurin kan zance ne amma lokaci yayi anan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana wa ba'adasa inda ridda lahiya insha Allah ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu ba mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigar mu aljanna gaba daya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dace da Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta ya Allah ka jikan mu ka jikan uwayen mu Allah masu bara adda Allah ka biya bukatun su gabaki daya rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin